social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Kai za na fara labarai na ƙarya, kai yin arziki na mutunci kar nai gadara. labarai na ƙarya, Gashi waka na ɗauko mai wuya ba basira. labarai na ƙarya, Tallafa min a waƙar ba zumi ba dabara. labarai na ƙarya, Mai isar da saƙo na kan abin da na tsara. labarai na ƙarya, Ya wuce lafiya jama'a su gane bayani na kar na yi baya. labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Annabi aiko salatu ka kai yawa ɗan Amina. Labarai na ƙarya. Annabi na Muhammad shugaba ɗan Amina. Labarai na ƙarya. Wanda ya yi hannun alfasha dare ko da rana. Labarai na ƙarya. Ai yabo na sai na sa a halin shugabana. Labarai na ƙarya. Har wani ya yi sahabbai shimfiɗa ta nuna. Labarai na ƙarya. Kaji manya masoya bayi nagartattu ba sa ja da baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya fa'idar mai ya baka. Labarai na ƙarya. Kirkirarren kalami babu kyau kama kanka. Labarai na ƙarya. Harshe guba ne furcin da kai za ya bi ka. Labarai na ƙarya. Furta alkhairi ko shairi kai zai iso ka. Labarai na ƙarya. Babu shakka abin da ka shuka shi za ka ɗauka. Labarai na ƙarya. Jita-jita ba tsarin tarbiya a cikinsa sai ka duba baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Social media mu a yau tana taimakawa. Labarai na ƙarya. Yaɗa zancen da ba haka ba suke kambamawa. Labarai na ƙarya. Wanda ne za ya tsara abin shi sai ya yi fitarwa. Labarai na ƙarya. Ya yi posting akan ƙarya ya ce ga sanarwa. Labarai na ƙarya. Yanzu za a yi shi yaran ko ina a yi sanarwa. Labarai na ƙarya. Lokuta ƙalilan ka ji duk gari an yi ɗauka zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba zance na ƙarya. Ko ya sa bidiyo na abin da ya faru baya. Labarai na ƙarya. Ya faɗa ya ce yanzu abin yake faruwaya. Labarai na ƙarya. Shi bukatarsa al'umma suke yin hamayya. Labarai na ƙarya. Social media tsarin ta mun kauce hanya. Labarai na ƙarya. Babu komai cikin ta a yanzu sai ya da ƙarya. Labarai na ƙarya. Ba mu tace labarin gaskiya ko na ƙarya tabbas an ci baya. Labarai na ƙarya me yasa za mu yada? Jita-jita a social media
sun ba da himma. labarai na ƙarya, Yaɗa zance na gaiba a gunsu ya zama alama. labarai na ƙarya, Masu rinto na aiki wani rabul babu kima. labarai na ƙarya, Ayyukan da an kai baya ya ce shi ya soma. labarai na ƙarya, Mabiya su ta postin da nufin ba shi girma. labarai na ƙarya, Ka sani na sani ƙarya ya furta gwaninka don ai mai biyayya. labarai na ƙarya, me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba, zance na ƙarya. Yanzu ƙarya ado ce, gaskiyar mun sake ta. Labarai na ƙarya, labarin da ba tushe wasu za su furta. Labarai na ƙarya, wanda ce baya ne ga ƙasar mu in mun fahimta. Labarai na ƙarya, ƙaruwar mai ka samu ya da zancen ƙazanta. Labarai na ƙarya, matsaya mi karatun ta nutsu kar mu rafta. Labarai na ƙarya, tsaftace tunanin ka samu auni ka auna mai zai je ya dawo. Labarai na ƙarya, me yasa za mu yada? Jita-jita a social media an ka saba, zance na ƙarya. Labarai na ƙarya mai yasa za mu yada. Jita-jita a social media